سلام عليكم تحيتنا تحية إسلام من ربنا فعند اللقاء نحيي بها وعند افتراق. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yan uwa barkamu da kasancewa a wannan lokaci kuma a tashar mu na Darus Sunna TV. Muna roƙon da ka danna mana subscribe idan ka manta baka danna ba. Sannan ka danna ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗora shiri ya isar muku. Sannan muna roƙon da ka danna mana like idan wannan karatu ya burge ka. To ba tare da bata lokaci ba za mu haɗa ku da shirinmu kai tsaye. Fatan za mu yi saurare lafiya. sai kuma wasu suna ganin cewa shin habata saudan nan me fa'idan ita garinta ko tsaba ta shanun nata. Ibn Rayba ya ce in ka samu tsabar habba ka zuba shi a hannunka ka zuba a bakinka ka tauna, bayan ka tauna lokacin da kake taunawa in habban mai kyau ne zaka ji kamar kana tauna 'ya'yan barkono ne. Idan ka tauna ka gama taunawa sai ka daure ka haɗiye. In ka daure ka haɗiye ka yi haƙuri bayan minti 30 ko 15 ka samu ruwan ɗumi wanda babu lifton babu komai a ciki sai ka ɗauka ka ambaci sunan Allah sai ka sha. To wannan za ka sha mamaki game da mutumin da yake da tumbi bai da ko sisi, gara ma kana da tumbi kana da kuɗi da ɗan sauƙi, amma wani ba kuɗi kaga ya zama masa kaya. To wanda yake da tumbi ko yana zuwa bayan gida yana shan wahala ko yana fitsari yana jin zafi ko yana zargin al'aurarsa na ƙanƙancewa ko duk fitsarin da zai sai ya yi yunkuri wani abu ya fito, suka ce to in yi sati 2 yana yi. Na farkon akwai guba ko cuta a cikin ko tsutsa cikin mutum yake da shi inda zai dinga tauna habba yana sha zai dinga bayan gida ne baki. Kuma ko mace ce take da matsala na rikicin al'ada ko fibroid ya mata katutu a ciki ko ovarian ya dame ta, kar ta wahalar da kanta ta samu ga tsaban habba kawai ta dinga sawa a bakinta ta tauna da safe kafin ta karya. In ta ci ta daure bai da daɗi ka kar ta sha ruwa, ta samu minti 30 ko minti 15 sai ta sha ruwan zafi. Wannan aka ce da izinin Allah duk cutar da yake cikin mutum, suka ce hatta sihirin ma'qul ko da wani sihiri ne ma aka ciyar da kai baka sani ba, suka ce tsakanin sati 2 zuwa wata guda insha Allah ta'ala sai ka ga canji. An ƙara bincike akan habba, albarkarta da tasirinta in ana zuba ta a cikin ɗaki ana hayaƙi, ai bakhur nata aka ce sammahatul ghariba. Akwai mutumin da yana cikin gida zai dinga jin sauti, yana kwanta a ɗaki sai ji kaman kare kaman mage kaman ihu kaman ana gudu. Shine larabawa na likitancin musulunci masu ilaji ke cewa sammahatul ghariba, jin wasu maganganu baƙi abinda baka saba ji. Aka ce to idan mutum yana hayakin habba tun daga maciji har kunama har shedan Allah yana fitar da shi saboda faɗin annabi Muhammad shifa'un min kulli da'in illa sa. To waɗancan maganganu da muka yi na su HIV su kansa, in an samu wani daƙiƙi jahilin da bai san addini ba sai ce ya abin da likita bai tabbatar ba, da manzon Allah da likita waye gaba da wani? Manzon Allah wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyin yuha allamahu shadidul quwa. Yasa aka ce shi magani in mutum zai amfani ya sami yaqini da ikhlasi ya dogara da Allah, Allah sai ya taimake shi. Man yatawakkal ala Allah wa man yattaqi Allah yaj'al lahu wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Idan mutum ya samu garan habbatu sauda
amma shawara garin shine ka sayi tsaban ka nika da kanka. sai samu gari na qustul hindil bahari. kun san garin qustul hindil bahari? shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce yana warkar da cututtuka guda 7. mallam kuna da garin qustul hindil bahari? ku ba mu garin qustul hindil bahari. haka sai ka samu garin habbatus sauda, sai ka samu kamansa, sai ka samu garin ganyen magarya, amma ganyen magarya sai ka tankaɗe shi, ka busar da shi a inuwa, ka tankaɗe ka nika, sai ka samu shi ma kamar nan, sai ka samu zuma lita 2, sai ka ɗebi wannan maganin cokali 6, habba cokali 6, ganyen magarya cokali 6, sai ka gauraya shi a cikin wannan lita 2. afon lita 1 nake son ce, lita 1 sai ka gauraya. kana gauraya shi shikenan ka samu ma'adumul qustul hindil bahari li'ilaj as-sihr wa atharahu. shine suke kawo shi daga can Jazair, suna sa shi a cikin kwalban ba ya wuce 250 gram ɗinsa. a kudin Najeriya akalla ko ba ka so ya kasa ya naira 5,000. wannan ana so ka ɗauki cokali ɗaya ka sha da safe, ka ɗauki cokali ɗaya da yamma ka sha. wannan sai ka bar ma Allah. duk ciwon da kake tunani yana jikinka da izinin Allah, cikin kankanin lokaci ake sa ran za ka ji canji zai same ka ba tare da ka sani. amma sai da shi sharaɗinsa fa wannan, mace mai ciki ba ta sha, mace mai shayarwa ba ta sha, don wannan qustul hindil bahari ciki in ya kai wata 6 zai iya taɓa shi. haka mace mai shayarwa zai iya taɓa mata ruwan nono, amma budurwa, bazaura, tsohuwa, yarinya, kowa zai iya sha. wannan shine qustul hindi al-bahri. sannan an gano yana maganin cutar diabetes, musamman wanda ya haɗu da cutar hawan jini. sannan qustul hindi al-bahri, idan ka samu mutumin da yake fama da matsala na cutar masul jini ko cuta na ainu, in kai bakur nasa aka yi hayakinsa inda yake, ba a jikinsa ba a kansa ba, shi ma ka ce Allah ya da zai warke. Dr. Muzaffar ya ce shi kuma yana da fahimtar cewa mutumin da yake da tsananin basir wanda ya gallabe shi, ya ce zai iya jiƙa wannan da madara ya sha sau 2 a wuni, kuma ya samu gaushi ya sa garin ya tsuguna a kai, hayaƙin ya dinga bugun inda yake masa ƙaiƙayi, ya ce shi ma ana samun waraka da izinin Allah. To alhamdulillah, Allah ya saka wa malamanmu da alkhairi, bukatunmu na alkhairi Allah ka biya mana, Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmi a duk inda suke. Ku ci gaba da bibiyan tashar mu na Zidarus Sunna TV domin kawo ku shirye-shirye da ya shafi addinin mu. Zainab Musa Usman nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mu haɗu a shiri na gaba. هو الله الذي لا إله إلا